يكون نيتو يكون نيتو ناكلوا عياله انا لا نعم اي وانا ذاك بنجي كتن تنسروت نعم تنسروت هكذا انا كنتش إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله
الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. كافر مشدا تفسير مدن الآيوي أقوي حديد الشيخ الزوكة تشيد مغاندا مغاندا تابينا تشيوى ورد التعليا سنسا حنو أكبرتي الجيدية نراتبا ومعصائك النبي لوك معصائك مثلا النبي لوك مزرز الأموات السكالية لأيهم عقاق السوق wanda wannan doka ta kunsa da wasu biya mu abubuwa da ita doka ta kunsa da shi kunshin ba wai wannan ne tare a ciki ba ko abubuwa da yawa ba sa kyau wadanda shari'o'i duka da ake yin gaba da addinin musulunci da addinin kirista da ma duka da dangana suna wato yaƙar wadannan abubuwa suna kyamar wadannan abubuwa to wannan kunshin ya kunshi su da shi kai irin ba wa yaro yara karana a shekara 13 ba su dama sai abin da suke so ko ba kai saka na su yaro da zai alaƙa da yarinya duk zancin son kyanin su a yayin da kuma ake jaddada wato haramta aure na yaran da ba su kai shekara 18 ba dole su da marriage yaro in bai kai shekara 18 ba yarinya tana 16-17 ba kai mata aure to dokar ko kuma wannan kunshin ya kunshi cewa lallai a hukunta iyayen su ko ƴar su aure a wannan shekaru amma kuma idan suna son su yi da yi alaƙa da wasu canƙawace toka a suke a hana suka wasu mamaita babu shakka wani mummunan kunshi ne wanda ya daɗe su a shekarun da suka shirya shi ƙasashen yamma suna goyon bayan abu suke ta yawon duniya suna tallata shi suna kuma kwaɗaitar da gwamnatocin duniya cewa sun sa abu a kan wannan yarjejeniya akwai wasu makudan kuɗi a kan asusu da aka ga wasu makudan daloli da jiwa dala biliyan 150 a cikin wannan asusu da kasar da ta sa a ruwa kan wannan kunshi to za ta ci gajiyar za ta ci moriyar wannan kuɗi da yake ci to an sha kawo shi wannan kasar tun lokacin shugaba da mutan da kawo shi aka yi kuciri da shi kuma shi kansa a lokacin sa ya sa hannu a kan wato hukumar wanda aka samu da auren jinsi ko namiji aka yi doka wani 'yan majalisa suka yi doka kuma shugaban kasa a lokacin kisa a hannu ina jin da wato na 2014 shekara 2014 shekara goma ke nan a lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari sun sake kawowa amma aka yi watsi da ita to amma yanzu an ji cewa an ruwaito cewa gwamnatin Najeriya ta amince kuma saboda suna hararin wancan kuɗi da yake cikin wancan asusu wai su samu cin gajiyar su da tumuriyar su babu shakka wannan ba karamin haɗari ba ne a duba ga irin rantsai da muke rayuwar da muke ciki rayuwa ta kunci ta bala'i ta tashi tashin hankula ta mace mace ta sace sacen mutane ta fargaba da kunci rayuwa wanda kuma mu a gurinmu masu kira zuwa ga addinin Allah mun san cewa akwai hannun ɗan adam da laifin kukansa a cikin wannan hali da ake ciki wani hali da ake ciki ba haka kawai Allah subhanahu wataala ya sanya bayan su cikin kunci ba ya takura musu a rayuwarsu sai saboda laifin kukan da muke yi daga sama da ƙasa wanda wannan shi ne abin da Allah subhanahu wataala ya gaya mana min musibatin fa bima kasabat aydikum duk musibin da ta same ku kuka jawo kanku awalan ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaha kuntum anna hadha qul huwa min indi anfusikum daga ina wannan musibar take me ya kawo ta Allah ce ka gaya musu ku kuka jawo kanku ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik ay fa min dhanbika sayyidina Ali yana cewa babu Allah babu wani bala'i da ya taɓa sauka sai a dalilin zunubi a sanadiyyar zunubai ko ba za a ɗauke shi ba sai da tuba wani abin da muke ciki muna zargin kanmu da cewa akwai gazawa wajen yaƙar wasu miyagun ɗabi'u da wasu halaye da wasu laifuffuka da muke wa Allah Allah yake jarraba mu da abin da yake jarraba mu da shi to amma duk wannan bai ishe mu ba a je a tattago wannan babban bala'i a ƙara taryo wato rigima da Allah subhanahu wa ta'ala a kuma taryo wani faɗa da Allah subhanahu wa ta'ala babba wanda wannan bala'in ya fi duk wani bala'in yanzu da muke gani a ƙasa wallahi wannan bala'in
yafi bala'in yan kidnappers yafi bala'in yan banditry yan banditry yafi bala'in boko haram wallahi saboda sabon Allah ne da a cikin al'ummu ma in kadan aka samu innakum la ta'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin kuna yin wata al-fasha wanda babu wani cikin halittu da ya taba yin ta kafin ku Allah subhanahu wata'ala ya fishi da su matukar fishi ya aika musu da azaba azabar da ba ta taba yin wata al'umma ba da ta yi kafirci a baya kuma banda su har alkiyama ta shi ba kuma yin wata azaba ko ba za a kuma yin wata azaba irin wannan ba Allah da ya tashi halakar da su gaba ɗaya cikin garin gaba ɗaya da ake ko garuruwan da ake wannan mummunar ta'ada mala'ika yi ƙoruruwan sama da su sannan aka kifo da su ƙasa sannan aka biyo su da ruwan duwatsu duwatsu kuma na wuta wutar ta jahannama walamma ja amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id haka Allah ya musu irin wannan halakarwa an ce babu wata al'umma da taga irin wannan nau'ukan azaba kala kala bayan kuma kasar ta bayan an rikito da su kuma sannan kasa ta hade su al'umma ce da Allah ya tirda ita aka kira wasu mutanen da suka zarme suka wuce iyaka suka zake cikin sabon Allah bal antum qawmun musrifun ko mutane ne da kuka zarme kuka wuce iyaka kuka zake cikin sabon Allah Allah subhanahu wata'ala ya kira wasu mutanen banza fasikai wa najaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'is innahum kanu qawman sawin fasiqin Allah ce su mutanen banza ne haka Allah ya kira su qawman sawin fasiqina Allah ya kira su fasikai aka kira wasu mabarnata ce ya rabbi sirni ala alqawmi almufsidin Allah ka taimaka mun ka bani nasara akan mutanen da suke mabarnata su ne mutanansa haka nan ubangiji subhanahu wataala ya kira su azzalimai inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahliha kanu zalimin Allah ya kira su azzalimai ya kira su wadanda suka zake cikin sabon Allah da barna ya kira su mabarnata ya kira su azzalimai dole sifofi ne daban-daban da Allah ya ba su saboda wannan mummunar ta'ada da suka shahara da ita suke aikata ta a wannan lokacin akwai shirka a tare da su amma ba shirkar ake magana ba ana maganar wannan mummunar ta'adar ana maganar wannan mummunar ta'adar ka duba ka ga lokacin da mala'iku suka zo za su tafi halaka wannan alƙaryar annabi ibrahim duk matsayinsa a gurin Allah duk matsayinsa a gurin Allah da ya so shiga cikin maganar cewa ko a ƙyale su a yi musu rangwame saboda galu yana tare da su cewa akai ya fita daga wannan magana kai ya sake magana akan wannan ce falamma dhahaba al ibrahim war raw wa ja'atuhu al bushra yujadiluna fi qawmi lut inna ibrahim la alimun hawahu munib lace ya ibrahim a'rid an hadha innahu qad ja'a amru rabbik innahum atihim adhabun ghayru mardud ya ibrahim ka fita daga wannan maganar haka Allah ya ce masa ka fita daga wannan maganar umarni ya zo daga ubangijinka kawai sai an gama da su kuma azaba ce za ta zo musu da ba wanda ya isa ya ture musu ita haka Allah ya ce to waɗanda suka ja da Allah akan wannan abu kuma ubangiji ya musu irin wannan sannan wata ƙasa ta je ta tago wannan abin ta ce za ta ba shi kariya da wata ke faɗa Allah take faɗa muna ga irin jajjagen da muke ciki a yanzu a ce ko mu je mu tattago wata wato mu ce za mu rukuma da Allah subhanahu wataala ina za mu kai labari ka duba ka ga laifin zina amma malamai suka ce wannan laifin ya fi na zalimu ne mafi yawancin malamai suka haɗa akan cewa duk mutumin da aka same shi da wannan ta'ada namiji ko mace kawai a gaggauta kai shi lahira a kashe shi ba ma a tsaya binciken ya taɓa aure ko bai taɓa ba saboda wani abu ne da ya fita daga fitira ta ɗan adam wannan shi ne ra'ayin sayyidina abubakar
wannan shine ra'ayin sayyidina Ali wannan shine ra'ayin Abdullahi dan ibn Zubair ita ce maganar Abdullahi ibn Ubayd ibn Ma'mar ita ce maganar Sa'id ibn Musayyib ita ce maganar Abdurrahman ibn Abi Rabi'ah ibn Abi Abdurrahman Rabi'ah ar-Ra'i ita ce maganar Malik ita ce maganar Ahmad wai ita ce ɗaya daga cikin maganganun Shafi'i ita ce maganar Ishaq ibn Rahuya mafiya yawancin malamai akan wannan suka tafi saboda haka abu ne mai munin gaske duk da cewa su gwamnatin tarayya sun fito sun ce su sun sa hannu ne amma banda ita wannan abin da sun kokarin to ni dai abin da muka sani kunshi ne shin za a iya sa hannu amma a ce banda abu kaza in haka ne sauran kasashe ma duk ba sai su saba a cinye kudin da yake cikin asusu dan mai sai kuka buwa za ku sa ya kamata a duba wannan in ana iya togaciya dan mai gwamnatocin baya can da ba su saba su yi togaciyar sai amma banda kaza kuma sannan in kana maganar ita wannan ai akwai wasu abubuwa da yawa a ciki wanda su ma duk sun ci karo da addinin mu sun ci karo da al'adar mu na zamantakewar mu saboda haka muna kira ga gwamnati idan har an yi yadda aka sa hannu kamar yadda aka faɗa ko kuma su daga bakin suka faɗa to su gaggauta janyewa su gaggauta fita amma wannan wato ba zai haifar da ido mai kyau ba ba zai haifar da ɗa mai ido ba mu ga hatta ƙasashen da ba ma na musulmi ba saboda wannan abin bai shafi wai addini ɗaya ba dukkan addinai sun yi tun da wannan abu dukkan addinai bai shafi addini ɗaya ba to bare kuma ƙasar da yawancin waɗanda suke jagoranci a san sama duk musulmi ne ka duba ƙasar Uganda suna da doka akan wannan ma suna da doka wanda idan aka samu mutum da wannan har zai iya kaiwa ga hukuncin kisa ko ɗauri rai da rai sun sa doka akan wannan ƙasa ce wadda majority su ba musulmi ba ne da shugaban ƙasar da mataimakinsa da sauran manyan cabinet ɗin gwamnati a ba musulmi ba ne musulmin a cikinsu ‘yan kaɗan ne in akwai su amma sun yi fitina da wannan duk da cewa ƙasashen duniya an yi ta sa musu an yi ta kakama musu wani taimakon da ake ba su aka ce za a daina ba su kuma sun yadda a daina ba su ɗin to bare mu kuma ƙasarmu da yawanci waɗanda suke can a ƙololuwar muna cewa namu ne musulmi ne sannan kuma majority waɗanda suke ƙasar musulmi ne a ce kuma irin wannan ƙasa aka samu wai a rattaba saboda wasu ‘yan daloli da ake hangowa za a samu Allah ya sa gwamnati ta ji kirayen al'umma kuma duka waɗanda suke da bakin faɗa a ji ya kamata su yi magana a janye wannan ƙuduri sannan abu na biyu albishir ne ga ‘yan uwa akwai tafsirin fayyataccen bayani na ma'anoni da shirya alƙur'ani wanda aka buga shekarun baya cikin sifili shida to yanzu alhamdulillah an samu application ɗinsa na android da kuma iphone tun yana iya samunsa a google store ko kuma play store ko kuma app store za a iya samunsa a ciki ka yi googling da ma'anonin alƙur'ani to za a gan shi za ka iya downloading ɗinsa duka gaba ɗaya sifilin guda shida an masa aiki mai kyau saboda ka za ka iya buɗe kowace sura kake so da ayar da kake so an sa ma ƙira'ar Huzaifi da ayoyin da za a fassara to akwai ƙira'ar Huzaifi za ka ji ƙira'ar su daga bakin Huzaifi sannan kuma ka karanta fassarar sannan ka je ayoyi na gaba sannan kana da damar ka aika ma wani in kana so ka aika masa wani passage daga ciki wani bangare daga cikin tafsirin za ka iya aika masa ta wasan shi ma ya karanta wasu bayan Allah suka ɗauki nauyi a Riyadh ban san su ba su suka sani don
har yanzu ban taba ganin ko mutun ɗaya daga cikin su ba ta waya kawai suka bugo suka ce suna so in ba su dama su yi wannan aikin wani wasu sun dauki nauyi za su biya riyal 100 in ka buga riyal 100 wajen miliyan 40 na ce da gunu suka yi suka gama a cikin goman farko na Zulhijja din nan saboda falalar kikkiawan aiki a cikin sa a cikin goman farko suka saki aikin suka ina haji suka turo mun cewa a daddaren nan za su yi lunch din sa sun gama kama gaba daya kuma suka yi lunch din sa a daren ya zama na available kowa zai iya samu kowa zai iya dauka aka yi tura bore link din ma shi ma ya shiga ya dauka Allah ya saka musu alkhairi amin musa irin wannan idan ba su can ba mu anan zai yi wahala ka gamsar da wani alhaji ka ce ga wani aiki digital ne amma zai taimaka da miliyan 40 ya saurare ka zai ga kamar kawai duk wasa ne duk wani shirme ne da abin nan to amma sun san irin miliyoyin mutanen da za su amfana da abin sadaka ce jariya baka san iya adadin mutanen da za su amfana da abin ba Allah ya saka musu alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala yace kayfa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin Allah yace ta yaya Allah zai shiryar da mutanen da suka kafirce bayan imaninsu bayan kuma sun shaida cewa manzo gaskiya ne kuma hujjoji bayyanannu sun zo musu Allah ba zai shiryar da mutanen da suke azzalimai ba Allah ya ce ulaika jazaohum anna alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in wadannan sakamakon su ita ce la'anar Allah ta tabbata akan su da ta mala'iku da ta mutane gaba daya khalidina fiha suna masu dawama a cikin ta la yukhaffafu anhum al azabu ba za a sassauta musu azaba ba wala hum yunzarun kuma ba za a jinkirta musu ba idan ba manta ba ayar farko mun yi tafsirin ta kafin mu tafi hutu inda Allah subhanahu wataala yake magana akan mutanen da Allah subhanahu wataala ya nuna musu gaskiya suka fahimce ta suka yi imani suka tabbatar da cewa manzo gaskiya ne hujjoji bayyanannu suka tabbata gare su to amma kuma daga baya sai suka bijire suka yi watsi da wannan gaskiyar suka ki karɓar ta su yi aiki da ita muka ce wannan yana nuna maka duk sanda mutum ya ɓace ya bar hanya bayan ya san gaskiyar abin da ake gaya masa ba wai bisa jahilci ba to wannan ya fi haɗari domin ya butulcewa duk ni'imar Allah da ya masa na sanar da shi wannan gaskiya da gane ta da fahimtar ta amma kuma maimakon wannan ya amfane shi yayi imani ya bada gaskiya yarda sai ya bujire ma wannan Allah ya ce to irin waɗannan Allah baya shiryar da su domin sun zalunci kansu sun cutar da kansu sun zaɓi ɓata akan gaskiya shine Allah subhanahu wataala ya bayyana uqubar irin waɗannan mutane masu taurin kai azzalimai irin uqubar da za ta same su a duniya da lahira Allah ya ce ulaika waɗannan da suka kafirce bayan sun yi imani bayan sun shaida cewa manzo gaskiya ne bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu Allah ya ce jazaohum sakamakon su anna alaihim la'natullahi la'anar Allah za ta tabbata akan su la'anar Allah kuma shine Allah subhanahu wataala zai kore su daga rahamarsa sannan kuma mala'iku ma za su la'ance su za su yi addu'ar Allah subhanahu wataala kai ya sada su da rahamarsa hakanan sauran mutane ma duka za su la'ance su ta hanyar yin addu'ar Allah kada ya sada su da wannan rahama anan Allah subhanahu wataala ce wan nasu ajma'ina duka mutane za su la'ance su to ta yaya za a yi duka mutane su la'ance su su ma ai suna cikin mutanen za su la'anci kansu ne ya zanto duka mutane sun la'ance su shine ibnu atiya yake cewa in ma dai annas anan ana nufin mu'minai ana nufin mu'minai to saboda su ne suka yi imani suka samu sifa ta kamala ta imani sai Allah ya dauke su su ne ma mutane
saboda haka wannasi ajma'in ana nufin mutane ana nufin mu'minai gaba daya idan mu'minai suka la'ance su to kamar duk mutane sun la'ance su ne wasu kuma daga cikin malamai suka ce kamar yadda shi ibnu athiyya yace ko kuma mu dauki ma'anar ayar wannasi ajma'in ana nufin mu'minai za su la'ance su sannan su kuma a ranar gobe kiyama za su la'anci kansu kamar yadda Allah yake cewa summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dhum bi ba'd wa yal'anu ba'dhum ba'dha sannan ranar alqiyama sashin su zai kafirce wa sashi su kuma yi tar'antar junan su to kaga anan mu'minai sun la'anci su an je lahira kuma su da kansu sun la'anci junan su kaga kenan an samu la'anar mutane gaba daya har su kansu ma sun la'anci junan su ko kuma a ce la'ana anan a duniya duk mutane suna la'antar azzalimi mugu hatta shi kansa azzalimin sai ka ji shi da shi ake addu'ar la'antar azzalimai ila ana addu'a yana amin ce duk wani wanda yake gaskiya bayan ya santa Allah ya la'anci shi ce amin kaga ya la'anci kansa kuma duk mutane waɗanda suke kan fitira ko da ba mu'minai bane sukan la'anci azzalimi sukan la'anci wanda yake da irin wannan sifa to kaga an samu la'antar mutane gaba daya har shi kansa wato mai laifin shi ma ya la'anci kansa to wannan shi ne abinda al-Qurtubi a cikin tafsirin sa yake magana akan sa yake cewa ta yaya Allah ya ce duka mutane alhalin su ma suna cikin mutane kuma an san cewa mutum ba zai la'anci kansa ba yace to daman ansa uku ce ko dai anan ana nufin mu'minai amma akai amfani da kalmar mutane duka saboda mu'minai su suka cika sifa ta mutuntaka saboda haka in aka ce mu'minai sun la'ance su to kamar an ce mutane sun la'ance su gaba daya ansa ta biyu ita ce ansar Isma'il as-Sirdi wanda yake cewa kullu ahadin yal'anu adh-dhalim kowa yakan budi baki ya la'anci azzalimi ko da shi ma azzalimi ne amma zaka iya samun shi yana la'antar azzalimi saboda haka idan kafiri ya la'anci azzalimi kaga ya la'anci kansa wal kafiruna humu adh-dhalimun da kafiri ya la'anci azzalimi to kansa ya la'anta domin shi ma azzalimi ne babu zalincin da yake kafirci ansa ta biyu ita ce ansar abul aliya inda yake cewa abinda ake nufi a nan ranar gobe kiyama yayin da mutanen su za su la'anci su tare da sauran mutane sun mai yawmal qiyamati yakfuru ba'dhum bi ba'd wa yal'anu ba'dhum ba'da ranar alqiyama za su kafirce wa junan su yi wa junan su la'ana Allah ce khalidina fiha za su dawwama a cikin wannan la'ana a cikin wannan ukubar ta ubangiji la yukhaffafu anhum al'azabu ba za a sassauta musu azaba ba wala hum yunzaruna kuma za a jinkirta musu ba kaga aljaza'u min jinsil amal irin aikin su irin sakamakon su sun yi laifuffuka guda uku a jere a lokaci guda kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat wadana kowane abu da ni'ima ce da ubangiji ya musu Allah subhanahu wataala ya ba su imani amma suka kafirce sannan ga shaidawar cewa annabi gaskiya ne sun san wannan amma suka mutunce sannan kuma ga hujjoji bayyanannu sun zo musu karara amma suka karbar gaskiya to yayin da suka hada abubuwan nan guda uku sai Allah subhanahu wataala ya musu hukuma daidai da aikin su guda uku sai ulaika anna alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in ce khalidina fiha sannan la yukhaffafu anhum al'azabu wala hum yunzarun bayan la'anar Allah da ta mutane da ta mala'iku gaba daya sannan kuma za su zauna dindindin a cikin wannan la'anar babu ranar fita daga cikin wannan la'anar sannan abu na uku babu sassauci babu daga musu kafa ba za a yi musu sassauci ba za a musu daga musu kafa ba la yukhaffafu anhum al'azabu ce ba za a yi musu sassauta musu azaba ba a rage musu azaba duk dadewa da za su yi cikin wannan azabar ba za su saba da ita ba kullun za su ji ta yau ta fi ta jiya ta gobe ta fi ta ji ta abinda ta ji ta fi ta gobe haka za su yi ta jinta abinda aka sani cewa mutum in ya nade cikin abu ko da abu ne na wahala sai ya saba yanzu kaga lokacin da za a janye tallafi kowa ya fa ya ji sosai a jikinsa amma kwana biyu da da aka janye tallafi ka fito abinda duk ba motoci fayon za ka yi za ka yi ta yawo a kan titi amma yanzu motoci duk sun da ana ta gosu ne abin daɗewar abin yana rage kuma zafin abin
to amma abin da azabar lahira ta azabar lahira dadewa ba za ta saka ji sassauci ba ka ji dan dama dama babu wannan Allah ba zai rage musu koda rana daya a sa a ba su hutu na rana daya yini daya a ce su huta ba azaba a wannan rini ba su same shi ba kamar da suka ce ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'azab roƙa mana ubangijinku ya sassauta mana rini ɗaya na azaba to babu wannan sassauci Allah subhanahu wataala ya ce la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun ba za a dakatar da wannan azaba ba ta dakata kuma ba za kuma su a cikin wannan azaba suna masu ɗebe kauna da cewa akwai wani sassauci da za su samu sannan wala hum yunzuruna ba za a sassauta musu ba ba za a jinkirta musu ba kuma ba za a jinkirta musu azaba ba za su fara gamuwa da azaba su tun a nan duniya ba ma sai an je lahira ba tun a nan duniya idan yaki ya kaure tsakanin su da mu'minai Allah subhanahu wataala ya ba mu'minai sa'a akan su sai ta kashe su ko kuma a kama su a matsayin ribatattun yaki ko kuma su shiga cikin kunci na rayuwa da damuwa a zuci shine abin da Allah subhanahu wataala yake cewa wala nuziqannahum min al'azab al'adna dun al'azab al'akbar la'allahum yarji'un kuma lalle tabbas za mu dandana musu azaba mafi kankanta ita ce azabar duniya kafin azaba mai girma ita ce azabar lahira saboda haka wanda yake kafircewa ayoyin Allah yake mutuncewa ayoyin Allah bayan ya fahimce su to Allah subhanahu wataala zai ba zai jinkirta masa ba tun daga nan duniya zai fara gamuwa da azaba sannan iya zo mutuwa nan ma ya shiga hannun mala'ikun ubangiji subhanahu wataala su gana masa azabar cire rai walau tara idin zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum alyawma tujzawna azabal huni bima kuntum taquluna 'ala allahi ghayra alhaq wa kuntum an ayati tastakbirun Allah subhanahu wataala yace da kaga lokacin da kafirai suke cikin magagin mutuwa wal mala'ikatu basitu aydihim mala'iku kuma suna miƙa hannayensu suna cewa akhriju anfusakum ku fito da rayukanku da kanku ku fito da rayukanku da kanku alyawma tujzawna 'adhabal huni a yau za ku ga sakamakon azaba ta wulakanci ma kuntum taquluna 'ala allahi ghayra alhaq saboda maganar da kuke jinginawa Allah wanda ba gaskiya ba kuma saboda girman kai da kuke yi game da ayoyin Allah yanda ake gaya muku su to tun a mutuwa za su ga wannan walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu adhabal hariq Allah ce idan ma kaga lokacin da mala'iku suke karbar ran waɗanda suka kafirta suna bugun su a fuskokin su da bayan su suna cewa dhuqu adhabal hariq dandani azabar kuna azaba ta wutar jahannama tun daga lokacin mutuwa kaga babu magana a jinkirta musu sun rayu cikin kunci man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka sannan kuma lokacin mutuwa mala'iku sun gana musu azaba ta wulakanci sannan kuma a barzakhu lokacin da suke zaman kabari nan ma Allah subhanahu wataala ya ta bujuro musu azabar wuta safa da yamma naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adab Allah ce wuta ce za a rika bujuro musu da ita safa da yamma sannan rana da alkiyama za ta tsaya kuma ce ku shigar da mutanen fir'auna azaba mafi tsanani sannan daga zarar aka gama hisabi a gargada su zuwa ga azabar jahannama wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha to sai Allah subhanahu wataala ya toga ciya daga wannan azaba daga wannan azaba ya toga ci waɗanda suka tuba waɗanda suka tuba duk girman laifi duk girman tsananin ukubar da Allah subhanahu wataala da narko da yawa wannan laifi akwai kofar tuba tana nan a buɗe matukar mutum bai makara ba ko menene mutum yake yi in ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wataala Allah zai karɓi tubansa duk girman laifinsa kuwa Allah ce illal ladina tabu min ba'di dhalika wa aslahu sai dai waɗanda suka tuba bayan wannan abin da suka yi na laifi suka dawo suka bar kafircin su wa aslahu suka gyara abin da suka bata suka yi kyawawan ayyuka wanda wannan shine sharadi na tuba
wato tuba ba kawai ka cewa na tuba da baki ba ai magana kace ai na tuba a'a sharadin tuba dole a samu gyara abinda mutun yayi a baya na barna ya dawo ya gyara shi idan ya kyawa wa ayyuka idan mutun yayi haka to babu shakka wannan yana nuna cewa tubansa da yayi na gaskiya ne ba tuban muzuru bane saboda haka tuba ba za ta yi tasiri ba matukar ya kasance mutum bai canza halinsa ba yana cewa ya tuba amma abin da yake bai daina ba yana ci gaba da yi to wannan ba zai yi masa amfani ba yasa Allah yake gindaya wannan sharadin lalle tabu wa aslahu sai wanda suka tuba suka kuma gyara to Allah ce fa inna Allah ghafurur rahim lalle Allah mai gafara ne Allah subhanahu wataala zai rufe musu zinubansu da suka yi a baya zai rufa musu asiri zai yafe musu ya fasa musu ukubar da yayi alkawari zai yi musu ya kuma dawo da rahamar sa gare su wanda wannan shine sakamakon tuban da suka yi wanda yana nuna cewa duk mutumin da yake wani aiki mara kyau yayin da ya tuba to Allah subhanahu wataala zai kankare masa abubuwan da yayi a baya mara sa kyau domin tuba tana kankare duka abin da ya gabata na laifuffuka yayin da mutum ya tuba ubangiji subhanahu wataala zai kankare masa duk abin da yayi a baya kuma wasu daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan ayar cewa wanda yayi ridda ya tuba ya dawo ya rungu musulunci za a karbe shi domin Allah subhanahu wataala ya nuna cewa waɗannan mutane kafaru ba'da imani sun kafirta bayan imanin su bayan imanin suka kafirta kaga ridda kenan sannan kuma gashi Allah subhanahu wataala a ƙarshe ce illal ladina tabu wa aslahu sai waɗanda suka tuba suka gyara ayyukan su fa inna Allah ghafurur rahim Allah ce zai gafarta musu saboda haka wannan yana nufin zai gafarta musu duniya da lahira saboda haka wanda ya zanto yayi ridda sannan ya zo ya tuba to shikenan babu maganar a yi masa ukuba ko a yi masa haddi da kisa dama za a yi masa haddi ne saboda riddar da yayi za a kashe shi ne riddatan haddin ridda to ya zama ya dawo ya tuba ya janye daga abin da yake na laifuffuka to shikenan ya kubutar da kansa kuma hadisin Ibn Abbas da muka ambata da sababin nuzulin wannan ayar mutumin da ya ridda ya gudu mutanensa daga baya suka zo ya aika mutanensa cewa yana so ya dawo ya shiga musulunci mutane suka zo suka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce a dawo ya dawo wannan aya ta sauka kuma ya dawo ya dawo cikin musulunci kuma musuluncin sai ya amfane shi sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa innal ladhina kafaru innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufra ثُمَّ ازْدَادُوا كُفْرًا لَّن تُقْبَلَ تَوْبَتُهُمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الضَّالُّونَ الله سبحانه وتعالى إن الذين كفروا بعد إيمانهم للي ودن سكا كافرت باين إيمانهم ثم ازدادوا كفرا سنة سكا كارا نسعى كافرتي Allah ce lan tuqbala tawbatuhum ba za a karbi tubansu ba wa ulaika humud dhalun waɗannan sune batattu yayin da Allah subhanahu wataala a baya kwaitar akan kada ayi jinkiri wajen tuba dan an yi laifi a gaggauta tuba lil ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allah ghafurur rahim sai kuma Allah ya tsoratar ya waɗanda za su rika jan jiki bukon su yi gaggawa su tuba tun kafin mutuwa su ta zo sai ta jan jiki har su zo su mutu ba su bar kafircin da suke ba to Allah subhanahu wataala ba zai karbi uzurinsu ba yayin da mutuwa ta zo musu wannan ayar a arwaito sababin saukarta al-bazzar a cikin littafinsa al-musnad kamar yadda ibnu kathir ya kawo ruwayar kuma ya ce isnadinsa jayyid isnadinsa mai kyau ne daga abdullahi dan abbas yake cewa anna qauman aslamu thumma irtaddu thumma aslamu thumma irtaddu wasu mutane sun musulunta sai suka yi ridda suka sake musulunta su sake yi ridda fa arsalu ila qaumihim yas'aluna lahu suka tura mutane su je su tambaya musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa zakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama
mutanen suka je suka ga yawa manzo sallallahu alaihi wasallam mutanen nan da suka rika musulunta suna ridda yanzu fa suna so su yi tuba na gaba ɗaya su yi tuba na har abada to shine wannan ayat ta sauka Allah subhanahu wataala yace innal ladina kafaru ba'da imanin thumma zadu kufran lan tuqbala tawbatuh da Qatada da Ata al-Khurasani da al-Hasan al-Basri suna cewa wannan ayar ta sauka ne akan Yahudawa sai zama alladhina dinnan yana nufin waɗannan yana nufin wato wasu sanannu sune Yahudawa wanda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam sannan kuma sai suka kafirce wa Annabi Isa alaihi salam sannan sai suka ƙara kutsawa cikin kafirci ta hanyar kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda haka amanu sun yi imani abinda kafaru ba'da imani sun yi imani bayan sun yi kafirci bayan imaninsu da Annabi Musa alaihi salam suka yi kafirci ta hanyar kafirce wa Annabi Isa thumma zadu kufran sannan suka ƙara kutsawa cikin kafirci ta hanyar kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam je to waɗannan su ake nufi wasu kuma daga cikin malamai suka ce ana nufin Yahudu da Nasara su da Yahudawa kamar yadda ka ji su kuma Nasara sun yi imani da Annabi Isa alaihi salam thumma kafaru fa'abaduhu wa allahuhu sai suka kafirta suka maida shi abin bauta ba Allah ba suka maida shi a matsayin Allah thumma zadu kufran sannan suka ƙara kutsawa cikin kafirci ta hanyar kafircewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam duka dai ayar za ta shafi duk waɗannan duk wanda da ya yi imani sannan kuma ya kafirce sannan ya ƙara nutsawa cikin kafirci to wannan ayar ta shafe shi anan da Allah ce sun bazzadu kufran sannan suka ƙara nutsawa cikin kafirci wato suka ci gaba da kafircinsu har zuwa mutuwa ba su janye sun dawo zuwa ga gaskiya ba kuma wannan yana nuna maka cewa yadda imani yake hauhawa haka shi ma kafirci yake hauhawa akwai kafirin da ya fi kowa kafirci akwai wanda bai kai shi ba akwai na ƙasa saboda haka akwai kafir kafir da kafi kafiri kafirci saboda haka yadda imani yake ƙaruwa imanin wani ya fi na wani to haka nan kafircin wani ya fi na wani kaga wani kafirin ne amma za ka same shi yana da kirki mutumin kirki ne mai gaskiya ne baya da cuta baya da mugunta kaga ba zai zama kafirin da yake mugu ba daidai da kafiri kuma mugu wani kafiri ne kuma mugu wani kafiri ne ba zai so ya faɗi maganar da za ta yi maka ciwo a gabanka ba wani kafiri ne in ya ganka so zai yi ma ya faɗi maganar da take maka za ta yi maka zafi wani kafiri ne ba zai yarda ga ana shirya mugunta ko cutar da kai ya shiru ba zai taimaka wajen ya baka kariya wani kuma kafiri ne wanda shi ne mai shirya maka yadda za a cutar da kai kaga waɗannan ba su taɓa zama ɗaya ba saboda haka yadda Allah ya ce su mazdadu kufran ya nuna cewa shi ma kafirci wani yana fin wani kuma wannan yana nuna maka cewa duk sanda mutum yake aikata sabo duk sabon da mutum zai aikata bai tuba ba to wannan sabon zai haifi wani irinsa shi ma wanda aka haifa in ba a tuba daga gare shi shi ma zai haifi na gaba saboda haka sabo yake hayayyafa daga wannan sai wannan kamar yadda alhasanat duk wata hasana duk wani kyakkyawan aiki da mutum zai yi ya karbu a gurin Allah subhanahu wataala to zaka ga ya ƙara wani a gaba zaka ga ya kuma yin na biyu na uku na hudu za ka yana ta ci gaba wanda shi ne abinda malamai suke cewa alamar karɓar aiki ka yi ka kuma ci gaba da aikata ayyuka masu kyau irin wannan to haka nan shi ma laifi yayin da mutum ya yi bai tuba ba to ba za a jima ba sai ka ga ya yi na biyu daga nan sai na uku sai na hudu sai na biyar haka zai yi ta yi yana hayayyafa kaga Allah ya ce kafaru ba'da imanihim sai ce thumma zadu kufra sun kafirta sannan suka ƙara kutsa cikin kafirci ma'ana suka zarce da yin kafirci kafircin sai na ta ƙara hauhawa shi ne abinda Allah yake cewa la yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairu li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma wa lahum adhabun muhin kada waɗanda suka kafirta su yi tsammanin cewa jinkirta musu da muke yi suna ta kafirci alkhairi ne gare su ce inda ma numli lahum da ya zado isma muna jinkirta musu don su ta ƙara laifi a kan laifi laifin su ta hauhawa
sannan su gaba da azaba mai wulakantawa su gaba da azaba ta wulakanci saboda ka jinkirtawa kafiri ba wai wani wato tagomashi ne ake masa ba ko wani gata ake masa Allah ya bar shi ne dan ya ci gaba da yin kafirci domin ya je ya samu azabar sa nikin baniki shi yasa masu saban Allah da kuma Allah ya musu tsawon rai to akwai matsala tattare da su ba karaba ba mutuban da yake saban Allah kuma Allah ya masa tsawon rai to wato lodi ne yake karewa kansa mai nauyi wannan aya tana daga cikin ayar da take da take ba wa Imam Malik tsoro tsoro jinkirin da Allah yake ba mutum bai sani ba kai yazo ya shiga cikin jinkirin irin waɗannan mutane yubli lahum yazadu isma يسا النبي صلى الله عليه وسلم يقول خيركم من حسن من طال عمره وحسن امله وفي الخير هو الذي يطول لي كما يكن سيكتب يسا الامام احمد اذا كان مسا الدعاء يطول لي كو جنكري سيتي اما تشكين دار الله شي رانك يدري كتشكين دار الله دون ان تشي مكا رانك يدري كتشكين دار الله اما كي رانك يدري كما كيتلي فيك اي كارا وكاكي لو ينكسا الله كي alace lan tuqbala tawbatuhum ba fa za a karbi tubar su ba wato tunda har suka jinkirta tuba suka ci gaba da abin da suke yi na kafirci har mutuwa ta zo to ba magana su tuba Allah ya karba duk mutumin da yake laifi kuma bai bar laifinsa ba har sai da mutuwar sa ta zo to babu kuma tuba a gare shi alace walaysat at-tawbatu lil-ladzina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an Allah subhanahu wataala yace babu tuba babu karbar tuba ga mutanen da suke aikata miyagun ayyuka har sai idan mutuwa ta zo wa ɗayan su sai ce lalle ni yanzu na tuba Allah ba zai bashi wato ba zai karbi wannan tuban nashi ba hadisi ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da sanadi hasan kyakkyawan sanadi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma daga annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna allaha yaqbalu tawbata al-abd ma lam yughargir lalle Allah yana karɓar tuban bawa matukar bai je gargara ba amma matukar da ya zo gargara ya zo mutuwa to wannan ko ya ce ya tuba Allah ba zai saurare shi ba malamai suka ce ma'anan lan tuqbala tawbatuhum innal ladina كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم سكتي ما أنا ربع زاء كرب توبا سبا شين الله بازي باس الجمان كترسي توبا با بازي لا تدسوا توبا با لذا قاش كوبا يا بينا قريشو أما كوما سينكس توبا الله سبحانه وتعالى بازي باس وندامر با سمو لسمى إلى الدين الله أبو واسا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا Allah ce lalle waɗanda suka yi imani sannan suka kafirta sannan suka yi imani suka kafirta sannan suka ƙara kutsawa cikin kafirci Allah ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum ba za ta yi wa Allah ya gafarta musu ko ba za ta yi wa Allah ya nuna musu hanya Allah ba zai gafarta musu ba domin bai nuna musu hanyar da za su shirye ba inda za su samu gafarar Allah to da su samu hanyar shirya tun da wuri amma kasancewar sun ci gaba da wannan kafirci to alama ce ta cewa Allah subhanahu wataala bai dora su akan hanyar da za su nemi shiriya ba su samu gafarar Allah wanda daidai yake da fadar Allah da yake cewa innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdihum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada Allah subhanahu wataala ya ce lalle waɗanda suka kafirta wa zalamu suka yi zalunci lam yakunillahu liyaghfira lahum Allah ba za ta yi gafarta musu ba ولا ليهديهم طريقا كما زينون موسى حير توبا با الا طريق جهنم سيري حير جهنم خالدين فيها لا زاس دوما اتشكنت ابدا هر ابدا الله تي واولئك هم الضالون ودنن سوني بتتو ودنن سوني بتتو وات ودنن دا سكا كافرت باين ايمان سن سكا قارا كوتساوا cikin kafirci ودنن سوني سكا بچي حيا سو سكا كاوچيوا حيا مدهديچيا cikin maganganunsu da ayyukansu ubangiji subhanahu wataala ya karfafa wato wannan sifa ta bata dangane da su yace ulaika humud dalluna akai ta'rifin tarafain binnan jumlar ulaika sanna ad dalluna sanna kuma ga dhamirul fasli shine hum a tsakani wanda yake nuna
ana nuna cewa babu batattun da suka kai waɗannan mutane. In kana neman cikakkun batattu ka samu waɗannan, to ka samu batattu waɗanda suke cikakku. Saboda me? Saboda su hanyar shari'a ta bayyana gare su, ba wai basu gasanta ba, ba su zanta ba, ba basu ga hujjoji ba, amma suka rika wasa da addinin su. Yau sai sun tuba, gobe su koma ruwa. Yau sai sun tuba, su koma ruwa. Kaga wannan hadari ne ga mutumin da zai rika aikata laifi. Yau ya ce ya tuba, gobe kuma ka ganshi tsundum cikin wannan aiki. Jibi kuma ka hada shi ya ce ya tuba, gata kuma ka sake samun su tsundum cikin wannan aiki. To wannan yana da hadari, domin yin haka zai kai shi ga zarcewa a cikin aikin barnarsa, karshe kuma mutuwa ta zo ta riske shi a daidai wannan lokacin, ta yadda babu hanyar da zai dawo baya. Allah ya rufe masa hanyar rub, kuma shikenan ya zama cikin batattu waɗanda ba za su samu rahmar Ubangiji ba. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara jaddada cewa waɗannan mutane waɗanda suka ga gaskiya ƙarara, suka ji wa'azi, amma wannan bai sa sun tsorata ba, sun koma ga Allah, sun yi imani, sun riƙe gaskiya, waɗannan a ranar gobe kiyama babu abin da za su yi su kwaci kansu a hannun Allah. Duk irin abin da za su yi amma ba za su kwaci kansu a hannun Ubangiji ba, ba kuma wanda zai kwace su, ba wanda zai taimaka musu. Da shi ne matashiyar karatunmu insha Allah a sati na gaban Allah ya kai mu. Bin da muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada da kuskure.